Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa bidiyo da ta taura yadda mutum zai gane jini shi wani iri ne ta waya yadda mutum zai gane jini shi wani iri ne. Da Allah muna buƙatar idan kai sabuwar a wannan channel ta muna buƙatar da ka danna mana subscribe sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da masu kyau shi zai zo gare ku. Insha Allah bari mu shiga cikin bidiyo kan ɓata mu. Da farko dai za ka shiga application ga shi mun rubuta muku sunan a cikin ekran ga shi mun rubuta muku sunan application. Za ka shiga application ga shi nan application kuma shigo yawwa ga shi nan za ka shiga shi kamar haka. Yawwa bayan ka shige shi zai gwado ma wannan alama, kun ga wannan ɗan alama da wani ɗan alamar da hannu haka shi za ka danna kan ba komai. Kun ji kuma na ƙara ko kun ji ko? Yawwa kun gani abin da suka ba mu abi plus kun gani ko? Yawwa kun gani yanzu izinin wanda ya hau da hannun nashi kun gani jinin nashi kana jinin shi ko? Yawwa kun gani ko? Yawwa da Allah in ka farko ne a wannan channel ta muna buƙatar da ka danna masa subscribe sai ka danna alamar ƙararrawa kuma in bidiyon nan ta burge ka